Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan wani ɗalibai yau mun tashi da tambaya, wai menene wave? Na ji daɗin tambayar nan matuƙa. Wave ba ruwa ba ne ba, wave ba iska ba ce ba, wave ba kuma igiya ba ce ba. To me wave energy ne? A'a, wave ba energy ba ne ba. So idan wave ba energy ba ne ba, menene wave? So wave ba komai ba ne ba, ɗan dakon energy ne. Energy kuma kala-kala ne, so kowane wave yana ɗaukan dakon energy. To kafin mu ansa menene wave, yana da matukar muhimmanci mu fahimci wannan batun. Wave iri-iri ne ko in ce kala-kala ne. Misali akwai water wave, akwai irin su water waves, waves da ruwa yake dauke da shi, akwai sound waves, waves da iska yake dauke da shi, akwai wave in string, wave da yake tafiya a jikin zare, akwai waves in ropes, wave da yake tafiya a jikin igiya, akwai kuma radio waves, waves da shi kuma wannan ire-iren waves ne wanda baya bukatan wani abu ya dauke shi. So abubuwan da suke dauke da waves ana kiran su medium, da yawa kuma a kira su media. Takaice shi wave yana dauke da energy ne, shi kuma kankin kansa wave din me yake dauke da shi, wannan abin da yake dauke da shi ana kiran shi medium. Idan kuma suna da yawa ana kiran su media. So misali bari mu dau water waves. Water waves zamu daga water waves yana dauke da mechanical energy ne, so yana daukan mechanical energy ne ya kai shi wani gun. To shi kuma wave din ruwa ne yake dauke da shi, in ba ruwa ba wani wanda zai dauke da shi, shi yasa ake kiran shi water waves. Kamar misalin wave na sound waves, shi sound waves energy da yake dauka ana kiran shi sound energy. So sound energy yake dauka daga wani gu zuwa wani gu. Saboda haka shi kuma wave din me ke dauke da shi, air. Air iska kenan. Iska ita ce medium din sound energy. So idan ba iska ba za ka taba jin shi ba, tunda iska ce take dauke da shi. So haka. So shi yasa ma idan mutum yana cikin mota ko ina a kulle, in ya maka magana ba za ka ji ba, saboda iskan baya da dama ya fito ya kawo wannan wave din da ke dauke da wannan sauti na maganan zuwa kunnenka. So wannan shine a takaice. So bari mu koma gundarin tambayar mu ta farko, menene wave? So wave is a disturbance. Menene disturbance? Bari mu yi misali da water waves. Misali idan ruwa yana kwance, wato baya motsi, hankalinsa kwance, sai ka tashi hankalinsa ta hanyar jefa dutse ko kuma sa sanda kana karkada shi. So nan dutsen da ka jefa yana dauke da mechanical energy, kuma dukkanin mechanical energy din shi ruwan nan ya anshe shi gabaki daya, kuma dutsen ya tashi hankalin ruwan. Wannan tashin hankalin ruwan da ya shi ake kiran shi disturbance, shine wave din. Shi kuma waves din zai rinka daukan wannan energy a hankali daga inda ka jefa dutsen, yana kai shi wani bangare na ruwan. Sannan ba ruwan ba ne yake tafiya, a'a waves ne yake tafiya, a misalin da zamu nuna muku in anjima. Yanzu bari mu tsinduma dutse. Misali yanzu na tashi hankalin ruwan nan ta hanyar jefa wani abu dan karami, iya gun na jefa, ba duka ruwan na jefa ba. So iya gun na jefa, saboda ka iya gun na tashi hankalinsa, shi kuma zai tashi da hankalin na kusa da shi, shi ma zai tashi hankalin na kusa da shi, shi ma zai tashi hankalin na kusa da shi, haka. Shi yasa muke ganin wani cycle yana dan karami yake girma. To a haka za ga gabaki ɗaya ruwan hankalinsa a tashi, shine ake ce ma waves. Duk wanda ya gani zai ce waves. So yanzu in muka ci gaba da sa sanda muna ko tsinke muna ci gaba da yi a hankali, so za mu samu disturbance mara kakkauta, waves wanda baya tsayawa, wanda yake tafiya akai, shi muke kira waves. So waves only transfer energy. Kawai waves yana da kwan energy ne kawai, ba wai yana da kwan abubuwan da ke kan ruwa bane ko da kwan ruwa. Lokacin da wave yake wucewa kamar haka, sai dai ga ruwan yana motsi sama da ƙasa. Agwagwa ma in kasa agwagwa roba za ta rinka motsi sama da ƙasa, amma ba za ka taɓa ganin ta matsa daga can zuwa can ba, sai dai tana nan inda take kafin wave ya faru da kuma bayan wave ya faru. So yanzu bari mu yi zane na wave yadda muke ganin shi a littafi. Wave yana da doro guda biyu, akwai doron da ya kalli sama, akwai doron da ya kalli ƙasa. Doron da ya kalli sama, nisan daga ɗaya zuwa ɗaya ana kiran shi wavelength. Sannan doron da ya kalli saman ana kiran shi crest, doron da ya kalli ƙasa ana kiran shi trough. So tsakanin crest da crest, tazaran da ke tsakani ana kiran shi wavelength. Tsakanin trough da trough, tazaran da ke tsakani ana kiran shi wavelength. So daga layin tsakiya zuwa
ƙololuwan doron sama ana kiran shi amplitude. Shi frequency kuma ana nufin adadin wavelengths nawa ne ya wuce a sakan guda. Misali ga alaman wavelengths nan na nuna maka, shi ake kiran shi one cycle one wavelength. Misali yanzu ga wavelengths guda 10. So idan wavelengths 10 ya wuce haka a sakan guda, so sai mu kira shi frequency. Unit din shi shine hertz. Yanzu kaga mun ce 10 divided by 2 is 5 hertz. So wannan shine. To tunda wave yana tafiya dole ya zama yana da sauri. To saurin da wave yake da shi shine speed. Daidai yake da frequency times wavelength. Idan v shine speed din, to frequency shine f, lambda shine wavelength, so v is equal to f times lambda. Wannan shine a takaice, sai mun hada wani bidiyon. Nagode. Engineers solve lots of problems. They design, test, and build. Every time they redesign, the solution might get better. This is what we call engineering, and this is what an engineer does. This is what we call engineering, using science and math to solve problems. Engineers solve lots of problems. They design, test, and build. Every time they redesign, the solution might get